idan muna so mu nemo y a cikin wannan lissafi kokari zamu yi mu mai da tushen lambobin ya zama iri ɗaya. Nan muna da 343 kun ga muna iya sa 7 mai rubi 3 shine 343 domin 7 so 7 so 7 zai baka wannan adadin, mun fahimta ko? Kun ga ko da muka zo mun cimma y ɗinmu a tara da 5 yana a saman lamban ko? Yawwa sai mu ce to daidai yake da nan 49 ne sai mu ce 7 mai rubi 2 mun gane ko? Tunda mun cimma biyu ɗinmu y guda 2 shi ma sai mu sa. To kun ga mun maida tushen iri ɗaya to wanga zai bamu daidai dama mu daidaita lambobin da ke sama ɗin ko? Kun ga yanzu za mu ce 3 a tara da y a tara da 5 3 sau y a tara da 5 mun gane ko? Daidai yake da me? Daidai yake da 2 sau y guda 2 mun fahimta ko? Nan za mu ce 3 sau y zai bamu y guda 3 3 sau 5 zai bamu 15 mun gane ko? Daidai yake da 2 sau y guda 2 zai bamu me? Y 4 mun fahimta ko? To nan za mu collect like times wato wannan zai koma ya je ya samu wannan ko? Madalla kun ga za mu ce 15 daidai yake da 4 y guda 4 wannan 3 za ta dawo nan za ta ɗauki alamar ragi za ta zama daidai da a ɗebe y guda 3 kun ga yanzu nan y 4 a ɗebe y 3 zai zama y ko? To kun ga y ya zama me? Daidai yake da 15 shikenan wannan shine cikin sauƙi da fatan kun fa'idantu. Na gode.